أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن شاء الله yau darasinmu na farko kenan za mu yi shi a kulasa. Insha Allah yau za mu yi kulasa ne, kuma wannan darasi shi ne namu na farko. Ad-dawr al-awwal, zagaye na farko min hayati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga rayuwar manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, sayyidina Muhammadin, shugabanmu annabi Muhammadu. Huwa rasulillahi ila nasi kafa, shi manzo ne zuwa ga mutane baki ɗaya. Wa akirul anbiya'i, kuma ƙarshen annabawa. Wa imamul mursalina, shugaban manzanni. Wala daga annabi dai ba wani annabi bayansa, shi ne ƙarshen annabawa kuma shugaban duk wasu manzanni da suka gabata. Da addinin islami, ya zo da addinin musulunci, allazi la yaqbalu Allahu yawmal qiyamati dinan ghayrahu, wanda Allah baya karɓar wani addini ranar alkiyama bayansa. Wa huwa min nasli sadati quraish, kuma yana daga cikin zuriyar manyan quraishawa. Ashrafi qabilati fi Makkatil Mukarrama, kabila ce mafi ɗaukaka da kima a Makka. Kabilar Qurayshawa kabila ce wadda ta ɗaukaka, an santa tana da kima, tana da daraja. Wato annabi ɗan kabilar Qurayshawa ne, ba Qurayshi ne. Wa yatasila nasabuhu bi Isma'il bin Ibrahim alaihimassalam, kuma nasabarsa tana haɗuwa da annabi Isma'il ɗan annabi Ibrahim alaihimassalam, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare su ga baki ɗaya. Wato ina tunanin nan za mu tsaya saboda ba za mu ɗauka karatun sosai ba. Insha Allah nan za mu tsaya, sai kuma darasi na gaba idan Allah ya kai mu